na mutu ko ina nan dare kai ne mai share kukana ya sayyidina rasulallah. Yaushe ne ina ne ma'aiki zan zo gun kai in zauna, ko na mutu ko ina nan dare kai ne mai share kukana ya sayyidina rasulallah. Kagar duniya da kiyama annabi komai naka ne, yadda ka so hakan za a yi ma Allah ma masoyinka ne, yadda ka so kake yi da shi domin kuwa kai habibinsa ne. Ya kirkiri duniya ya yi domin kai ba don wani naka ba. Yaushe ne ina ne ma'aiki zan zo gun kai in zauna, ko na mutu ko ina nan dare kai ne mai share kukana ya sayyidina rasulallah. Mai kwarjini har a fadar Allah kai da shi kuka zauna, girma ba zai gane girman annabi ba bare ma ya auna, ko mata ya za ka auna sai ka ga ya wuce shugabana. Allahu ya tsarkake ka a komai banga mai ja da kai ba. Sai dai ina ji a raina tamkar zuciya za ta kone, bakin ciki ko da yaushe annabi wai kana ta ina ne. Ina buƙatar ganin ka ma'aiki san ka ya ka da ni ne, wallahi na kasa tashi annabi rai ba zai gajiya ba. Don Allah ka ɗan bani dama in zamto bawa a gidanka, domin rayuwar ka da Fatima annabi bani kyautar ka. Ka ce da ni in shigo ya annabi sun malabaika, wane mutuwa ta ce za ta ɗauken inda ina gaban ka shugaba shugaba. Malamin Jibril ma'aiki wa ya koyar da kai, Allah ne ya koyar da kai, a komai babu mai ja da kai. Kai kwararre ta kowane fanni Rabbu na ji da kai, komai ka ce yayi ma Allahu ba zai ki yayi maka ba. Yaushe ne ina ne ma'aiki zan zo gun kai in zauna, ko na mutu ko ina nan dare kai ne mai share kukana ya sayyidina rasulallah. Ai komai yana gunka annabi raina gashi na baka, domin da idan ka kake ganin Allah sarki makaginka, komai ka kira shi zai zo gare ka ma'aiki dan ya gaishe ka. Ya mai da babu akwai ya annabi jarumin shugaba. Bai kyautar kure hankali ya annabi ni fa ban ganka ba, inda har na ganka ma'aiki ko kunci ba zan yi shi ba, saboda ka san abin da yake raina ko da ban fada ba. Kaunar ka tsantsa nake ji ta bugi zuci ba dan kadan ba.
abdu manzan Allah dai riko ne da kai komai gashi be min daɗi yaushe zan yi gamo da kai kuka bai zamo magani ba ka yarda in kasance da kai domin Abubakar da Ali ma'aiki kai shige min gaba yaushe ne ina ne ma'aiki zan zo kun kai in zauna ko na mutu ko ina nan da rai kai ne mai share kukana ya sayyadina rasulallah domin isar Fatima da Hassan da Husaini ya shugaba ka yaya kunci gare ni ma'aiki ka ciran fargaba ka haskaka ni da haskenka a sanni ya shugaba ka ɗaukaka na aji ni baiwa ta ringa zuba Allah don zarar rigar annabi ka yi mini arziki domin tajallin ma'aiki gunka ka bani tabarraki in dinga ambatan ma'aiki ko yaushe a fili da baki babana da yaya na sun wuce Allah haɗa su da shugaba dan kamar Fatima da ma'aiki ka yayin damuwa kai nake so ma'aiki kullum ka zamo garkuwa a lokacin sanyi da na zafi ka yi min inuwa domin Hassan da Husaini ma'aiki ya shugaba kai in zauna ko na mutu ko ina nan dare kai ne mai share kukana ya sayyadina rasulallah yaushe ne ina ne ma'aiki